Albishirinku 'yan uwa 'yan gwagwarmaya 'yan kwankwasiya gwamnatin abba gida ga wani sabon shiri mai suna masu gwamnati. Wannan shirin zai ringa zuwa muku duk ƙarshen sati ko asabar ko lahadi. Zai ringa kuma zakulo muku 'yan uwa waɗanda suka yi gwagwarmaya a wannan tafiyar, da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. Idan ka san kai ɗan kwankwasiya ne ko kin san ke 'yar kwankwasiya ce, ki kasance cikin shiri. Za ki iya samun gayyata a kowane lokaci domin sada zumunci, a ci a sha, a yi nishaɗi a cikin wannan shiri mai suna masu gwamnati. Wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri shine Alhaji Sadiq Kote. Sadiq Kote kun san shi ba bako bane. Insha Allahu za mu ci gaba da nishaɗantarwa a cikin wannan shiri da kuma sada zumunci ga 'yan uwa. Shirin ya kunshi masu mukaman gwamnati da kuma waɗanda suke gwagwarmaya a cikin wannan tsari, kama daga 'yan majalisunmu na jihohi da na tarayya, da kuma ciyamominmu ko sanatocinmu, kai da dukkanin 'yan kwankwasiya, babba ne ko ƙarami, babu babba babu ƙarami. Kwankwasiya one house masu gwamnati. Ci gaba da gashi. Kai ku bar hayaniya, masu yin ta 'yan tasha ne, makiyan Kano ne kuma 'yan bakin ciki ne. Su da hankali burinsu ai su gunne, duka kulle sharrin su ilahu bai bari ba. Masu gwamnati wani gidan na daraja ne, mu kara jin suwa muna cikin farin ciki. Suna ta bambami mu ko muna ta ayyukanmu, 'ya'yan bakin gida sai ku ci kanku ga mu. Gwamnati ta riga ta zauna cikin jihar mu, gare da bunsuru ai can ba dai kanan ba. Masu gwamnati wani gidan na daraja ne, mu kara jin suwa muna cikin farin ciki. Ana ta yin gabas su ko suna take ta yamma, mun yi farar kiba kalli cikin suna ta rama. Ku gaya wa gwagwa lallai ta wuce ta gaida ramma, an saba cin haram al'umma ba ya ba. Masu gwamnati wani gidan na daraja ne, mu kara jin suwa muna cikin farin ciki. Da sun ki ko da sun so abban farin wata ne, lamba ɗayan Kano karyar masu binne dan zabuwa ashe shi ne dai ya gaji zane. Korona ma dubu kwankwasa ba rabo bane ba. Masu gwamnati wani gidan na daraja ne, mu kara jin suwa muna cikin farin ciki. Ina Sadiq Kote wanda yake da darajar nan, dan kwankwasi ya baya halin bakin cikin nan. Sadiq ka biya ko a iya hakan